billahi la ilaha illa huwa ni ba munafiki bane, kuma ba na san munafurci a rayuwata. Na fi son duk abin da za a yi da ni a yi warewaki, ba na san munafurci. Ka san fim bala'i ne, fim in dai har ka taɓa yin fim ko ya kubce maka in ka samu dama sai ka dawo. Fim haka yake, wallahi haka yake. In ya bi jininka ba yadda za ka yi. Duk harkokin da kai in harshaƙen kuɗi ka yi sosai za ka iya narka kuɗinka a kan fim. In wani babban malami ka zama za ka iya yin fim ka gyara fim ta hanyar abin da Allah ya sanar da kai. Wallahi fim haka yake. Sabuwar murya TV, mu ku sha kallo. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ahmed Ismaila Basu, wanda aka fi sani da Malam Tsalha na daɗin koya a tashar Arewa 24. Malam Tsalha, al'adar shirin muna so mu ji tarihin jarumin namu. Menene tarihin Malam Tsalha, ko da a takaice ne? To a takaice dai an haife ni a garin Tsangaya, karamar hukuma Albasu a nan jihar Kano a Najeriya. Kuma an haife ni 1972. Na yi firamare ɗina a Tsangaya, na soma na yi junior secondary school shekara 3 a Tsangaya, kuma na tafi Gaya inda da je don yin secondary school. To a nan ne kuma na sa da larura ciwon kafa, wanda aka dawo da ni gida. Ina zaune a Kano na Hausawa, sabon titi Zoo Road. Na shekar bayan da lafiya. Daga baya na samu lafiya, sai aka sama min makaranta ta je ka dawo a Sharaɗa. A nan na gama. Sakamako na bai kyau ba, aka samu min inda zan yi jarabawa a Bokabo a Army Barrack. A nan ne jarabawa ta, na samu sakamako mai kyau, aka samu min CAS. Na je na ci gaba da karatuna a nan. To sai wata rashin lafiyar ta zo min, ɗan jima bayan da lafiya. To daga baya na samu sauƙi, sai aka samu min aiki a kamfanin atamfa na Sharaɗa. Ina aiki aka zo aka tsaye da kamfanin da gaba ɗaya yawanci a Kano ba a aiki. Bari suna ta yawo ba aiki. To ka san yadda shauƙi na samari, muna ɗan zuwa kallon 'yan drama, muna ganin yadda suke yi. Ina da abokai a cikin tawa wanda muke dawowa tare da su, don da abokanai na muke dawowa daga makarantar Sharaɗa. To a nan ne har na san cewa akwai inda ake ƙoroso da drama. Ni kuma ina Hausawa, kusa muke, har nake ɗan zuwa kallo. To abu sani ne Allah ya ƙaddarar da za ta sa in shiga fim sanadiyar kallon 'yan ƙoroso da drama. Ni ma nake ƙoroso da drama. Tun muna tukuntawa muka dawo gidan zu muna yi. Daga gidan zu muka koma Lahai. Kafin Lahai muka koma Hockey Center, inda yanzu police station ne a gurin. Bayan Hockey sai muka koma Lahai, bayan Shamlat a nan Zoo Road. A nan ne dai muna ƙoroso muna drama. Allah ji ƙarfin darakta Tijjani Ibrahim Marigayi suka zo da shi da wani darakta Oga Kulle, suka zo mana doba rediyo haka, suka ce za ni rahazar. Muka ce me rahazar? Bai ce kasar za a saka ana waka ana bi, ana koya mana rawa a ƙasa. Muna yi. Muka zo muka ɗan iya, sai aka kawar mana da ƙorosanmu da muke yi. Sai aka kawo mana manya-manyan sifiku, aka ce za a rinka yin mami. Wannan abin da muke da samu muna training muna yi,
sai aka buɗe ake yi duk bayan la'asar kamar 4:30 zuwa 5 muna yin wasa a nan Lahadi. A wannan ba na mantawa a wannan lokacin ne Adam A. Zango yana koyon kiɗa a Solfa. Sai ya zo da yamma ya ce a sa mutum sai ka zo da safe a yi training da kai. Don ba ku san yadda za ka yi mana ba saboda al'umma ake tarawa. Tun bai iya ba. Ana iya cewa ko ka koya mai kenan? Ko a wajen ku ya koya? Saboda shi ko ya iya ko bai iya ba mu sani ba. Amma mu muna so ne saboda muna tara al'umma ya za a yi mu saka mutumin da zai yi entertainment din jama'a. Kar ya mana baragada. To shi kuma ba shi da lokacin da zai zo da safe yana zaune yana koyon kiɗa. Sai dai da yamma lokacin da gidan wasa ya ɗinke sai ya zo sai ya ce a sahi muci a ka dawo gobe da safe a yi training da kai. Duk waɗannan wanda ga suna yi jiya da safe aka yi rahazar ɗan abin da za su yi. Haka muke haka aka koya mana. A lokacin idan za a yi fim a Nuhu ko Sani Danja duk yaran 'yan background yaran mu da mata da maza in za a tafi fim musamman yin waka zan ɗau 'yan mata da samari a turo mana hais sai ta kai mu inda za a yi location ɗin. Kafin sannan in aka kawo mana kasa ɗin da za a yi waƙar da shi sai ya yi kwana 3 muna training ɗin yara ana kawo mana abinci da ruwa muna ci mu da yaran mu. Ranar ta yi da za a yi aikin sai a je a yi. Ba na mantawa akwai lokacin da aka je yin wata waƙa na ko da baban Lahayati ne ko Alinu ne na manta amma jarumar Sadiya Gelci wallahi ina bayan kyamara a lokacin Sadiya Gele ba wacce ta kai Sadiya Gele a jarumai mata bin waka a baki. Amma ba na manta a lokacin da muka je za a yi wannan shooting baki na take bi sai rinka mata haka ina mata haka ina mata waye yadda za ta yi har ta saba a lokacin a wannan wakar da suka yi. Na manta wacce waka ce wani abin da daɗewa. Kamar za a iya cewa ka shekara nawa a cikin wannan masana'anta? Gaskiya zan iya shekarar 20 da cikin masana'antar nan don da yawa 'yan kuci ku bamu a idan mu suka zo. Su waye 'yan kuci ku ba? Da yawa ga su nan wanda jin kan suke da su a yanzu wanda in sai ga wani abun kama sai su rinka surutu suna takama suna takama cewa mai yiwa ko suna tare da gwamnati ko wani abu a maimako in sun ga kayi abu wanda a matsayinka sun ga baka yi daidai ba ya kamata a ce su kira ka a waya ko su neme ka ba su ma magana a intanet ba su ma magana in public. Ma'ana ya kamata a ce idan mutum ya yi wani abu na ganin kai a gurinka ba daidai ya yi ba sai ka kira shi a waya in har kana so ya ɗauka ko kuma ka same shi personal ko ka neme shi ya kamata ka neme shi a sirri. Ban ka zo ka baza al'umma kana shera to yawanci ma kamar kwanan nan ana ganin ka da 'yan mata a location kuna mamin kuna TikTok da dai sauransu ko me za ka iya cewa akan wannan? An zo gurin kenan gaskiya ni in dai a location ne namiji ko mace ya zo ya ce mai bidiyo to suna na su takwa kowa ma ya zo ba don kowa saboda sai an jingina da kai Allah zai taimaki mutum fuskar su ta tafi. Yanzu kamar yarinyar da muka yi waka da ita muna location ce min waya ta ce kaza kaza gashi ya ce a ki bari kashi gari za mu
tamin ɗina akwai 'yar kasin bata ina so ta fito a san cewa ina da girma ina da shekaru amma haka ba kowa ne zai gane ina da shekaru ba saboda yanayin jikina sai da bari 'yar kasin bata ta ɗan fito dan ma kar a ce ko zalunta ta nayi ko wayo ne mata ko wani abu a'a taimako ne Allah da ya halicce ni ya san abin da nake nufi duk wanda ya ce zo ko kuma ya zo gurin kai jingina da kai don ya samu abin da yake so ya amfani da shi ya gyara rayuwarsa karka guje shi karka kyamace shi da yawa mafi yawanci mutane akwai kalar da suke so su bi hanyar da suka za su tafi idan mace ce musamman mata kuma matan ma yara idan ba su dan jingina da mu ba lallai ne wasu su ɗauke su sa su a inda fuskar su za ta tafi ba da kuma saboda a yanzu suna da yawa an da su suna da yawa so wanda Allah ya kawo ya ce da Allah taimaka min za mu ɗan yi hoto ko za mu yi bidiyo ku yi taimako ne naira ɗaya baka ce ta baka ba idan ka taimaka wa mutum in kai gaba Allah zai haɗa ka da wanda zai taimaka ya abu da ɗau rayuwa kenan. Ya aka yi kasance kanka a cikin shirin daɗin kowa? Yadda na tsinci kaina a cikin shirin daɗin kowa zan ɗan koma wancan magana ta baya ta lahai. Bayan lahai ta rushe inda muke wasa sai aka ɗau komai da yaranmu da kayan kiɗa aka kai su farm center. Akwai Precious, akwai Jade House. Wurin wasa ne sai ne wani tunani mana san Allah ne ya samu wannan tunani ba wayo na bane ba dabara ta bace sai ni ce bari in yi wankan court wato suit kenan in ka gani zaka ce ko wani bishi ne ko wani SS ne ko wani ma'aikacin bankin ne tsab da ni shi kaɗai nake sakawa komai sanyi komai zafi yana jikina wanda yake a Kannywood ya jima ya san na haka don wasu ma da yawa irin su waye ne ta faɗa mun kalmar nan ko Abba Mustapha ne ko halar jinsi ne na manta dai suka ce an yi ɗan lela kai kuwa ba jami'in gwamnati ba ne ko aka turo mana kai Kannywood ja ni ban taɓa yin wani ma aikin gwamnati ba to haka suke gani na suna yin wani abu suna tsorora suna ga cewa ni kaman wani CID din wanda kowa Allah ne samun wannan tunanin in yi wannan wankan in na ji yau Yakubu Muhammad yana location zan hau ɗan acaɓa location saboda a industry ba wanda bai sanni ba duniya ce bata sanni ba yan kallo kenan ina zuwa location mutane director ko producer ce a dan lele da Allah zo kai mun sun daya dama an san daga dan sun ɗaya sun bi haka dai har muka jone da Alhaji Garba dan sanda ya ban kwastin ɗin saboda ya yadda da ni ba na cin amanar mutum Allah yana taimako na akan wannan in ka ban amanar zai rike maka ita daidai gwargwado ya ban kayan nan muke fita in an kira shi location na police mu muke zuwa tare mai kallo in ya tuna akwai wani fim Walaya wanda na Kabiru na Kongo gwamna ne mai adalci mu ne bijis ɗinsa ciki har da kumarci shi ma a polis ya fito saɓanin yana fitowa a ɗan daba a wannan fim ɗin so a gwamnatance ana so a kashe shi mu kuma muna kare shi
a daji wilaya. Inda ka shiga yanar gizo ka abin da ɗin wilaya za a gani da suit su ala garba ɗan sanda kuma kayan uniform da 'yan sanda. So a lokacin muna abubuwa ana aiki ana waye mutane aka shaƙu sosai kuma ni kowa na wani a industry ba ni da gida kowa na wani mace da namiji babba da yaro kowa na wani sai wanda baya so yayi mu'amala da ni bai kira na ba kuma zan masa uzuri mai yiwa hankalinsa ne bai kawo kai. So a lokacin muna harkar fina-finai yawanci ana ce min ɗan lele. Yanzu duk wanda ka tambaya ka ji ya ce ɗan lele. To in aka ce duk wanda ya ce min ɗan lele sani ne irin na da. Irin alewa ce irin ta da. Yawwa. So a lokacin na tuno lokacin wani mulkin wani gwamna shekarau aka kore mu a Kano ba a harkar fim. Ni sai na tsinci kaina a Abuja ko ni Alhassan Basulo daman gidan wasa fit ɗina ne da shi na taso. Yana da gidan wasa a Abuja na ga ko a Gwarinfa ne so ko a Dawaki ne ko a ina ne Abuja ne dai sai ya kira ni da dai neman vice chairman da rike mai gidan. So ina nan ya kai mun waya daman dai already muna waya amma ya ta batar lafiya na zo ne jinyarta da ne jinyarta na kai ta wani ƙauyen Zaria daga asibiti a asibiti aka ba mu advice aka ce wannan rashin lafiyar ba ta asibiti dai asibiti ba ta asibiti ba ce ta gargajiya ce aka yi min kwatancin wani guri ƙauyen Zaria muna zuwa azumi gaba ɗaya a can ne ina jinyar mahaifiyata. Ba na mantawa ranar wata asabar ranar sallah ana yi gobe sallah yau mai maganin da yake musu magani akwai majinyata da yawa ya rasu. Kashe gari asabar ana yin jana'izarsa bayan an dawo daga idi ana jana'izarsa ni kuma sai na ɗauki mahaifiyata na dawo da ita da biyo da ita nan Kano sai na tunanin sun daɗe ba su haɗu da mahaifiyarta ba sai na ci a wuce muka je ƙauyen da mahaifiyata ta kakata ke na je na gaita ya shirin nan namu tana kwance na bata koko da na saba wallahi na fito daga gidan kenan ina waje haka sai na je a rusa kuka sai na koma gudu kakata ta tsalle ta rungume ni ka san sunan gargajiya da nake muku Ahmed sai kakata ta ce Ahmadu na gode na gajiya na gode Allah ya maka albarka Ahmadu na gode ta rungume ni sosai ta ji daɗi ta daɗe ba ta haɗu da ita ba amma a ranar da na kawo ta a ranar ta rasu. Allah ita ma ba ta fi wata ɗaya ba a tsakaninsu da wata shiga gaba. To after bayan an gama komai na dawo gida Kano Hausawa harkar fim gaba ɗaya ta fita daga raina ba don komai ba saboda yanayin kawai ta gurɓace a lokacin. To ni dai daga gida ko ba aikin daga gida sai majalisar mu a nan yan dillalai daga nan sai masallaci akwai wani masallacin yan zala na muke sallah daga gida dai sai majalisar sai masallaci ba inda nake zuwa ya bakin zurot titi ba na fitowa na yi giving off kawai na hakura da komai sai wata ran kawai sai wani yaro laitina ana ce da shi Haidar sai kira na waya da ce waye ya ce ɗan lelani ne Haidar ne
ce Haidar kana da namba ta kenan, ce eh. Sai ce da Allah ka zo nan tisha ma hotoro za ka yi mana wani sin ɗaya na boka, saboda ni duk acting ɗin da ka ban a kane ba abin da ba zan ba, sai dai dama ce ka samu. Sai na je na fito a boka har ne dispatching ɗin wata yarinya a cikin fim ɗin, irin aka yi mata makeup, jini ya kwararo haka, zo zan ba ta magani. Darakta ɗin sunansa AGM Bashir, yana nan da rai har yanzu. So bayan mun yi aiki mun gama da magariba mun taso mun dawo nan Zurot gidan ɗan Asabe. Akwai abokanai na wanda mun taso da su tare a inda su. Akwai su Adam M. Adam, wato Turufa kenan. Na dawo kenan sai Turufa ya ce, Dalila kwana biyu na ka shiga ne? Shekara da shekaru. Ce wallahi Turufa abin nan kawai harkar ci kawai na abin nan ɗinta. Ya ce haba da Allah ba nan barka. Yanzu mun samu muna aiki sosai. Ya ce to. Shikenan na bashi namba. Ka san fim bala'i ne. Fim in dai har ka taɓa yin fim ko ya kubce maka in ka samu dama sai ka dawo. Fim haka yake. Wallahi haka yake. In ya bi jininka ba yadda za ka yi. Duk harkokin da kai in harshaƙin kuɗi ka yi sosai za ka iya narka kuɗinka a kan fim. In wani babban malami ka zama za ka iya yin fim ka gyara fim ta hanyar abin da Allah ya sanar da kai. Wallahi fim haka yake. So shike da muka yi canjin namba na tafi gida, wata ran kawai sai ya kira ni ya ban script. Kusan waye? Shine darakta na Daɗin Kowa. Da ya ban script sai na ga sunana Alhaji Abubakar ɗan kasuwa. Kafin rolin Malam Tsala ya zo. Sunana Alhaji Abubakar ɗan kasuwa. Zan je in yi zawarcin Hafsatu, mata tsohon soja. Kafin tsohon soja ya aure ta, ni na fara neman ta. Ma'ana ni da ni aka yi amfani aka yi introduce ɗinta, aka gabatar da da ita a matsayin bazawara. Da ni aka yi amfani aka gabatar da ita a matsayin bazawara. Je ba na mantawa a lokacin da na je za a yi acting, wannan oga kullum ɗin nan wanda na ce muku a baya ya zo da marigayi Tijjani Ibrahim da Doba Radio, shi ne darakta ɗin a lokacin, babban darakta. Kuma Turufa Adam shi ne ƙaramin darakta. So an ban script na gama karancewa da na wanda na tundun na karanci na riƙe a kaina. Sai kawai sai aka zo za a yi, sai aka ce sai an yi, sai an rahasa, sai an gwada. Ni ba sai an gwada na ba, kawai a sai aka ce a kaina, kai dalili ai ba haka ake ba, ai sai mu nan arewa sai an gwada an ga yaya ka ɗauka ko kuwa ka iya ko baka iya. Sai ce to a gwada a gwada ce court yayi, kawai aka hauyi. Wallahi sai tafi. Sai na ji Turufa yana cewa ai yana wani proud yana cewa ai ni na san ba zan kawo na banza ba. Ma'ana mai yiwa an kawo wani kenan da kafin a kawo ni bai yi musu ba. Kawai sai na ga ana tafi ana shewa ana dariya. Daga ga kulle ya yi min haka. Waldan dallele yake kira na. Daman ya san tun a kasa. Ofis ɗin marigayi Tijjani Ibrahim Allah ya kansa. So a lokacin sin ɗin muna yi, na ta ma wallahi ana mata rake saboda na rike. Ba na mantawa a sin ɗin na kawo mata kuɗi, na kawo mata kayayyaki a leda. Muna cikin sin ɗin sai ga Gimbiya ta zo jariri mana a hannu, suna bara suna neman na abinci. Ita ma farkon introduce ɗin ta kenan a lokacin. Ni ma introduce ina kenan. Ita kuma
Hafsatu suna gida ɗaya da Sallau mutum firera ga ɗakinsa ga ɗakinta makwabta ne. So ina ga suna yan tsama a lokacin kuɗin da na bata ni an ɗauke na asin ɗin na riga na yi zance na tafi. So amma ina bayan kyamara ina kalli kawai sai na ga tana haka tana irin abin nan nasu na mata tana irin jijji da kai ta samu kuɗi. Sallau kusa wai Sallau kusa Sallau sai ya zo wucewa kofar ɗakinsa sai ya ga kuɗi sai ya nemi shirya da ita. To kun ji dai kaɗan daga cikin abin da ya sa silar daɗin kowa. After tun da aka kira ni wannan sai da aka yi wata 3 ba a kira ni ba. Amma ba ana buga min waya. Ana cewa an gani. Kuma abin da ba mu fahimta ba a lokacin a Kannywood. Arewa 24 mu a gurin ba ta karɓo ba. Ba don kuma ba saboda an san CTV yawanci in aka ɗauki ka a fim talabijin ta jiha iya jihar kawai za a ganka. Mu kuma da muke so in aka ɗauke ka a fim duniya ta san ka. To ba a fanci Arewa 24 ba. Amma in kai sun ɗaya a Arewa 24 ka dawo sai kaga an dame ka. Ai wannan ya ganka, jiha kaza ta ganka, ƙasa kaza ta ganka, waye kaza an ganka. To a lokacin bayan na yi wata 3 ba a kira da ba sai after still da trooper din sai kira ni ya bin script as Malam Tsalha a matsayin Malam Tsalha dan fadar mai gari. Mun huɗu ne a fadar mai gari akwai su dattijai guda 3 ni ne karamin su. To zan yi amfani da wannan dama domin yara faɗakar da su in ana yawan aikinka ko a gida ko a waje ka ji zuciyar ka yi tsakaninka da Allah. Kaga a fadar nan aikinka kawai ni ne yaro a fadar sauran da tije ne amma in an tashi kiran mai laifi mai gari ne yake aika in je in kira shi ko kuma wani abin sako ne ake kira in je abin nan. To sai ya zama min ina kiran irin su Kabiru Makaho sai ya nemi samun suna. Akwai wani munafiki a duniya da ko me sunan shi ne ni ba ma na so na rike saboda ni munafiki ba na fi son warewaki. So sai kiran da wani wai gani na ba alkhairi ba. To irin wannan dai akwai baban sahabi na kwana 90 sau giji wani gajere kamar dattijo da shi ne a matsayina na sa ido a layi sai zo na a layi yana ganin irin shige da fice ana yi kusan a layi akwai dattijai irin wayannan ba aikin yi sai zai sa ido sai aka cire shi aka mai da shi kwana 90 ya fito a matsayin baban sahabi kuma dan Bayero ma da yana dan yin wannan gutsuru tsoma din sai aka ga kowanne kawai a raba masa shi yana da sana'a kuma shi an ajiye shi a matsayin supporting character mai taimakawa jarumi dan Bayero kenan. Da aka shigo da ni sai aka ajiye ni a wannan matsayin na sa ido a maganin daɗin ko gaba daya. So ake yi na taba gani ma a TikTok ne a ina ne wai satellite irin satellite din nan sai ga an sa wannan ta America ce wannan ta Germany ce wannan ta Saudi ce da aka sako sa ta Najeriya wai sai aka sa fuskata wani ne satellite din Najeriya. Ya kaji da rasuwar dan uwa abokin aiki Malam na ta'ala kafin mu ji akwai wani sin da kuka yi wanda mutane suke ganin kamar ma bai kyauta ma ba wanda yake buga ma tarbi wasu suna ganin ma kamar dai ka dan jawo shin abin da sauransu duba da dai ya rasu Allah ya gafarta masa amma muna son mu dan ji ya kaji da rasuwar tashi da kuma shi wannan sin din. Alhamdulillah
Allah jika Malam Ta'ala, Allah gafarta masa. Malam Ta'ala mun saba da shi tun a Kannywood, tun a fina-finai da muke yi na Ibro. Kuma su dama sun saba da irin wannan. Muna kiran wata kalma freelance, free dialogue ake basu. Free dialogue ake basu. Kawai za a ce kaza ne, za a iya haɗa da yaro ko yarinya a ce wannan ya maka rashin kunya ka ladabtar da shi, kawai shi kenan. Ba za a ba su a rubuce a ce kaza su yi kaza su yi kaza ba. To ana fadar mai gari, a rubuce ne abin nan, ana fadar mai gari, duba da yanayin yadda acting ɗina yake, sai mai gari ya kore ni. Da mai gari ya kore ni don kar in ji abin da ake tattaunawa a shari'ar da za a yi. Dama ina jin ko da azumi ne da adama da shi na ta'ala. To ita azumi ta bijire masa, ana so mai gari yana so ya dan sasanta su. Kenan sai kawai sai na dan da aka kore ni sai na dan laɓe a fadar. Sai da aka gama shari'a aka sasanta, ni ko ban jin me aka ce ba, sai na tari Malam na Ta'ala, sai na ce Malam na Ta'ala, sai ce ake, sai na ce an sasanta ko kuwa? Kawai sai zara tarbiyyar kyauɗa mun shi, hula tana kaina, illahi lazi la ilaha illa huwa, na ji zafi sosai kamar ba hula a kaina yadda na ji wannan duka. Kawai sai na koma jikin gini haka, sai ni ce ba zan ba, daɗin koma na fasa. Domin wani tunani ne ya zo min, tunanin da ya zo min shine ina samun challenging allocation, ina shan wahala, ina samun challenging a waje, ana gani na munafikin gaske. So kuma ba wani abin nan aka abin nan, kawai sai nace na haƙura. Darakta ya samu a gefe, lokacin darakta Mujahid ne, Adamu Mujahid, dan HRB, babban yaron Rabiu HRB. Ya ce ɗallila kai haƙuri. Ya ce Malam na Ta'ala kai ba haka aiki ba. Ya ce wallahi darakta, kuma in ka duba script ɗin ma babu duka a cikin script ɗin, ba duka. Shi ne kawai kirkira wannan duka. Ya ce Malam na Ta'ala ko akwai wani abu ne da ne maka sani ba. Ya sa dariya, ya nungume ne, ce ɗan lalala ba komai ake na wani. Ya ce ba damu, tun a lokacin na yafe masa. So Malam na Ta'ala duk wanda bai fahimci shi ba zai taɓa fahimtarsa ba. Ko da kun samu saɓani, wallahi kafin ku rabu sai ya san yadda za a yi ku koma daidai. Allah ji kansa, Allah gafarta masa. Malam na Ta'ala ba ƙaramin rashi muka yi ba, ba ƙaramin rashi muka yi ba. Acto ne sosai, jarumi ne sosai. Allah Ubangiji, Allah sa ka fara ci a gare shi, Allah sa ya huta, Allah sa yana gidan aljanna don daraja Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah sa yana gidan aljanna. Kurakuran da Allah gafarta masa, Allah ya yafe masa, ba Allah sa mu cika da kyau da imani. Na'am, yawanci role ɗin da kake na munafurci nan wasu suna ganin kamar a gaske ne, musamman ma kana faɗa da karan kana samun wasu challenges a kai. Ko me za ka iya gaya wa 'yan kallo, musamman waɗanda suke ganin yadda kake a fim haka da kake a zahiri? Ku dai shaidu ne waɗanda muke tare da su.
kuma yawanci ina amfani da irin wannan damar in nuna wa al'umma yadda abin yake. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ni ba munafiki bane kuma ba na san munafurci a rayuwata. Na fi son duk abin da za a yi da ni a yi warewaki, ba na san munafurci. Sai gashi Allah ya ɗora ni a ƙadamin da wai sai na yi munafurci a cikin zance abinci. Wallahi yan uwana da yawa da waɗanda ba san me yake ba sai su rinka ce min wai me yasa nake fitowa a wannan role. Haka Allah ya rubuta mu ba yadda zai. Mun kun duba yanayin role din, daga sa ido in je in sa ido a can, sa ido a nan, waye suka juya ni, marubuta ne suka juya ni, suka mai da ni munafiki. Ba yadda zai. Allah saka musu da alkhairi. Kuma alhamdulillah ba dan zuwan arewa ba, irin mu ba a ba su dama su yi. Kawai sai a ce wane ne kawai, sai wane sai wane sai wane kawai. Ai wani shi zai sayar maka da fim. Allah ne ke sai da fim. Allah shi yake sai da fim. Kamar za a iya cewa marubutan wani kira kake gare su, musamman irin su baka wani role wanda ya bambanta, duk da ba mu sani ba kana iya yin wani role wanda ya bambanci wanda ka saba yi ko wanda mutane suka fi ganin ka a kai. Da ɗan kallon bai manta ba wannan tambayar da kai min, ai na gaya maka akwai ainihin role da aka kira ne na boka. Ai ba role ɗin munafurci ba ne na boka. Akwai na police, ina yin role ɗin police. Asali ma bari in gaya muku, akwai babban darakta har yau wanda ya koma kwana 90, yanzu suna ko kwana 2 ne ko wata 2 ne. So Bozi shi ya san na a Kannywood, ya san ina acting din police. Wallahi cewa ya yi min bukin din wani role na police zan yi ta daɗin kuwa. Ake ce min ashe role din Kofar Audu ne. Na Malam Tsala sai ya riga zuwa, na Kofar Audu bai zo ba. Shi wancan karamin daraktan sai ya bani, shi kuma role din dan sanda din na Kofar Audu bai zo ba. Allah ya rubuta ni ne Malam Tsala, Kofar Audu shine Kofar Audu. Wa muqaddar lahu haqqan qadar ne. Bai tsai. Har akwai wani furici da yake ko da ke wannan dai sirri ne dai. Yawanci za ga mutane waɗanda muke haɗuwa da su fans sai dai yan ɗaukar hoto, ɗan ba ni nan ba wani ɗan dunkuli da ake wa mutane. A yanzu ne a ƙadaminmu da muke nishaɗantar da ku, a yanzu ne ya kamata a ba mu abin da zai ƙara mana ƙarfin gwiwar da za mu nishaɗantar da ku. Amma sai mutum ya zo ya tsufa ko ya mutu, za a ce ai me ya bari, me kuka bayar ya bari. Babu. Ina amfani da wannan damar domin in fahimtar da 'yan kallo masoyanmu, duk jarumin da ya maka ko jarumar da ce maka, a taimaka musu a rayuwarsu, domin shi jarumi ana mar wata irin fahimta. Billahi lazi la ilaha illa huwa, muna fita muna gani ruwan shan ma da muke sha ido ake sa mana wani iri za mu sha. Abin hawan da Allah ya hore mana sai wani a ce wai ai ka fi karfin wannan. Yanzu ni kamar tsohon mashin ne da ni, amma wani sai ya ce wai na fi karfin wannan, ai ya kamata a ce yana da mota, waye ban mota? Wanda zai baka mota? Duk baya ba da irin wannan abubuwan. A waje ake samu, ko a baka talla ka samu, ko a jawo ka a yi kamfen da kai ka samu, ko kuma a'a a sa ka a wani packaging ɗin da za ka samu abubuwa. A fahimce mu, ba wai bara ake ba ko roƙo, a'a faɗakarwa ake yi. Duk wanda yake maka amfani a rayuwa, kai kuma me za ka saka mana? Idan malami ne yake wa'azantarwa kake jin daɗin wa'azin nan nasa,
je ka ƙara mar ƙarfin gwiwa. Kamar idan mutane za su taimaka din ta wace hanya, musamman ganin ku yana wahala. Alhamdulillah. Kowa ke samun damar ganin ku. Alhamdulillah, wasu sun ce ganin mu yana wahala. Ni ban kai matsayin da gani na zai ba al'umma masoya na wahala ba. Idan ka hau kan TikTok ina akwai lambar wayata. Idan in Allah ya yarda idan ka je gidan zu, in dai ba aiki zan ba ko kuma ban dawo daga aiki ba ina gidan zu, dan ni dan Hausawa ne, ga gidanmu ga gidan zu, komai nawa ina gidan zu. In dai ka ce malam Tsalha daga gate za a ce ma ina nan ko ba na nan. Ni wani yanki nake. Allah ba ka fuskar ya haska ta bande kuma gani da ido. Muna marhaban ladi ga zuwa kowa gare mu in dai alkhairi ne akan mu. Daga ƙarshe ya batu na iyali. Alhamdulillah, a yanzu a ƙadamin da ake ciki har yanzu Allah bai yanke mu mallake mace ba a matsayin matata. Amma ina addu'a masoya ku ta da addu'a wannan bala'i da yake kai Allah ubangiji Allah kawo mun karshen sa, Allah yanke min shi, amma wani ciwo ne Allah warka min da shi dan darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina son aure, ina son aure, ina son aure. Allah na roƙe ka, Allah kar ka karɓi rayuwata ba tare da na yi aure ba dan darajar manzon Allah. Ina so a ci yau a ɗora mu. Allah ubangiji Allah ka yanke min wannan bala'i. Dan ni a gari na bala'i masifa ce yake ciki. Ina cikin wani hali. Allah ka taimake ni. Allah ka aure da dan darajar Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wani irin abinci ka fi so? Tuwo na fi so da miyar kuɓewa, kuka, yauki dai. Batun kaya, wani irin kaya kake? Kaya? To, ai Arewa 24 ta canzan kaya. Yanzu dogayen kaya su ne. Tun da na fara altin a Arewa 24 ba na sa ƙananan kaya. Saboda ba na Tsalha, wancan munafikin na daɗin kowa, ai baya sa ƙananan kaya. To, ni kuma sunana Ahmad. Daga ƙarshe wani kira ko fata kake da shi musamman ga waɗanda suke son shigowa wannan harkar da ma waɗanda suke cikinta? Alhamdulillah. Ina kira ga maza da mata babba da yaro ga waɗanda suke so su shigo sana'ar fim. Da in suka shigo su yi haƙuri, su kamanta gaskiyarsu, su yi ladabi da biyayya. Billahi la ilaha illa huwa, duk wahalar da ka sha akwai jarba ga da Allah. Jarabawa ce in ka ci ka haye. Wallahi ina da abokai waɗanda muka taso a industry har yanzu suna nan a yadda suke. Duk inda suka je ba wani wanda zai ce wannan ya taɓa yin fiko ya gan shi a wani. Amma alhamdulillah ni a yanzu ina zo na tarar da mutum uku da kyan ne ɗaya daga ciki bai san na ba. Akwai alfarma sosai. Don haka duk wanda yake shigowa harkar fim ya yi haƙuri, ya tsaya tsayin daga ya riƙe ta sana'a, kar ya shigo da wata manufa. Billahi la ilaha illa huwa, duk manufar da ka shigo da ita haka za ka je fuskar ka ba inda za ta je. A yaƙi hasada a rai da kushi, ai biyayya. Duk roɗin da aka baka ko aka baki a fim ku yi. Karki ce sai yar mai kuɗi ko karka ce kai ɗan mai kuɗi ne. In mahaukaci aka ce ka fito a fim, yiwa Allah zai ɗau fuskar ka ne ya haska ta darajar wannan roɗin da aka baka. Ni a yanda na duba a yanayin fim, in aka baka skill ka karanta sai ka an rigar irin wannan karanta ɗin. Kamar aka banta mahaukaci, sai in ɗauko mahaukaci a unguwarmu sai in gaya yake acting, motsi, kallo, tafiya, sai in an rigarsa a zuciyata a zuwan ni ne wannan mahaukacin. Illa kawai ɗau wannan shafan nasu tura musu ta wannan hanyar. Haka ina yi kowa fatan alkhairi. Allah ubangiji Allah sa mu gama duniya lafiya. Na gode. To masha Allah, wannan tasha mai albarka, yanayin yadda take kokari take zaluko jarumai su gana
da masoyansu ma su gansu su daɗe suna kallon su. Allah ya mata albarka, Allah ya mata albarka, Allah ya ɗaɗɗaga ta sosai, ɗagawa ta alkhairi don daraja annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ina alfahari da wannan tashar. Wannan tashar mai albarka ce, wannan tashar ta kowa da kowa ce, maza da mata, babba da yara, an yarje kowa ya shiga ya kalla. Sabuwar Murya TV, ku biyo mu ku sha kallo.